da ɗan magari dan Allah kun rike mana su ne an samu su dutse ne kun rike gaskiya wani da girma ya kama ba ya ƙara sauki wanda na so da su gaban su da zamu baka akalla zaka yi samun naira biliyan 2. Miliyan 2? Dan Allah ka daina mun wasa mana miliyan 2? To in dai zan samu miliyan 2 ai ana gama din ne kuma zaka ban wannan sati ɗayan kai ta hotel. Kai wannan yaran sun tsarfin ka kansu ba irin naka ba. Dan fara tsantsa kenan. Wannan shine original 419. Gaskiya ni ba zan a 10% ba wallahi tallahi haba dillin fani ne zan yi ni zan nemo komai da komai wallahi tallahi ba zan 10% ba in dai ba za ku ba 20% ba Allah sai dai a fasa ga hanya nan zaka iya wucewa zaka iya wucewa gaskiya sai dai in tafi zaka iya wucewa go na ji baka kira ni ba kuma dan ka shirya kofa a buɗe take ka gane abokina ka san wannan harka ce